jaja ya ake ciki wala labari akwai shi amma ya hankali na maganin ka online wasu. Baka da labarin sauki ya taho. Giyawa Communication suna sai da data mai sauki kamar su MTN, Itel, Glo na mobile, dukka akan farashi mai sauki da rahusa. Masu son su fara sana'ar data ko za ku iya bibiyar mu a shafinmu na yanar gizo www.giyawan.com.ng ku yi rijista domin fara sai da data cikin sauƙi da aminci. Suna sai da katin kira na kowane layi, sannan kuma suna rijistar MTN da Airtel. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ka na shi alka nika so da rijistar layi. Wala ban sani ba. Ni na sani. Garzaya Giyawa Communication suna National ID Card, wato shaidar zama ɗan ƙasa cikin farashi mai sauƙi. Shagon Giyawa Communication yana a nan Sokoto, kasuwar Kanawa, daidai Education Resources Center da ka tsallaka titi. Sunana Jafar Muhammad Bello. Ga mai neman tallata hajarsa zai iya tuntuɓa ta a wannan lambar ta WhatsApp ko kiran kai tsaye. giyawan.com.ng